Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne naku, wato wanda yake kawo muku sirrikan 'yan siyasar jihar Kano, ba ma iya na jihar Kano ba, na faɗin Najeriya baki ɗaya, tun daga kan arewacin Najeriya har zuwa kudancin Najeriya. A yau akwai tsokaci wanda ya kamata a ce mun yi akan wannan babban gwamna wanda ake matuƙar ji da shi a cikin jihar Kano, musamman ma wanda ake mishi kirari da yanda ya dama haka za a sha, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan bugu da ƙari za mu yi magana akan wannan babban malami kuma babba, wato jigo a cikin wata siyasa ko mu ce a cikin tafiyar APC, wato Sheikh Isa Ali Fantami. Sannan bugu da ƙari a ƙasa idan kuka duba sosai za ku ga wani babban ginshiki, wato wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, sannan a gefensa kuma akwai Gawuna. Sai dai kafin nan bari mu ɗan yi tsokaci akan abin da kuke yawan kiran mu a waya a kansa. Ga waɗanda suke buƙatar harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube sabo, ko kuma waɗanda suke so za su siya, musamman ma sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, da kuma wanda suke harkar program na ofis ko kuma kamfani ko wani abu makamancin haka, ko kuma wanda suke so za su yaɗa wata manufa tasu ta siyasa ko kuma wani kasuwanci na daban, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyo na waƙoƙi ko fina-finai ko comedy ko kuma dai duk abin da ya danganci bidiyo akan YouTube channel. Ku sani cewa za ku iya mana magana, za ku iya ɗaukar number mu, ku bibiye mu ta WhatsApp, ko kuma ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku turo mana da text message domin ƙulla kasuwanci. Mutum zai iya samu wanda aka tara subscribers, kuma mutum zai iya magana domin a buɗe mishi sabo. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma dangane da abin da ya ajiye mu, kamar yadda ake kirari kan cewa siyasar Kano sai ɗan Kano, wato wanda bai san Kano ba shi yake alfahari akan wasu abubuwan cewa ya fi Kano. Kuma ko ba komai ana cewa Kano ta dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Kuma tabbas wannan kirari haka yake, ba wai sharri akai ba, kuma ba wai faɗa akai ba, tabbas wannan kirari haka yake. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye rekodin da babu wani gwamna da ya taba ajiyewa shi, babu wanda ya taba ajiye rekodin da ya ajiye a faɗin jihar Kano, ko ma mu ce a faɗin duniya baki ɗaya. Domin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aikace-aikace, ya yi aiki daban-daban kala-kala waɗanda ba za su iya irguwa a yanzu ba. Sannan bugu da ƙari duk da hakan, amma kuma mutanen jihar Kano suna nuna mishi ƙiyayya da ba ta misaltuwa, wanda a yanzu da wani zai samu dama da ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje juyin mulki a yanzu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana matuƙar miƙo saƙon gaisuwa a gurin masoyansa, kai har ma da maƙiyansa, domin kamar yadda ya faɗa, kuma kamar yadda yake yawan faɗa, Kano tashi ce, kuma mutanen Kano nashi ne, kuma shi uba ne shi a Kano, haka zalika ɗa ne shi a Kano.